muna godiya wa Allah subhanahu wata'ala. Kun ji dai majalisa ta kawo kasafin kuɗi kamar yadda muka tura mata, kuma sun tantance sun ma ɗan rage daga yadda muka wataƙila muna tsawwala da yawa saboda tsammanin kuɗin shiga, amma saboda hankayen da suka yi na wannan sabon doka na haraji wanda gwamnatin tarayya za ta kawo kuma za ta fara daga wannan wata na Janairu, watakila ba za mu iya samun wannan kuɗi ba don abin da ya taɓa jihohi da ƙananan hukumomi. Wannan kuma ma yi na'am da shi. Mun kai kasafin kuɗi sama da biliyan 877 wanda suka kawo muka sa hannu, kuma wannan ya ƙara bajet ɗinmu daga wancan shekara da kashi 41.9, kusan dai kashi 42, wato kamar ya ninka biyu ne, ganin cewa za mu tafi kuma muna kokari a tattalin arzikinmu ya yi kyau a jihar Bauchi. Kudaden shiga sun yawa kuma masu ba da tallafi sun karu saboda na'am da suka yi yadda muke sarrafa gwamnati, so za mu iya samun kuɗi da yawa wanda kuma domin komai muka samu muna sashi a cikin kasafi. Kuma shekarar da ta shuɗe ko da yake an sha wahala wajen samun kuɗin shiga, mun kasafa kuma mun aiki kashi kusan 80 a cikin 100 wanda muka tsara. To wannan ba karamin nasara bane a gare mu, tunda an ka duba mu ne na farko a jihohi wanda suka samu wannan nasara. Har ma gwamnatin tarayya har yanzu suna bajet guda uku ne, tun 2023, 2024, 2025. Consolidation ɗinsu wato haɗin su shine kawai su haɗa duk wannan, ba wani aikin da ake yi, su ɗauki bashi su kuma yi kasafi, ba abin da ake yi. To mu Allah ya sa kanmu ɗaya ne da majalisa, suna sa idanu akan kwamishinoni a kaina da sauransu, ni ma ina sa idanu a kansu, kuma shi yasa muka samu kunga ayyuka dai da ake yi. Abu ne a fili, ba yaudara ko tatsuniya ba. Za ka taba za ka gani ayyukan da muka yi na hanyoyi, na asibitoci, na makarantu, na tallafi da sauransu. Saboda haka muna godiya. Wannan karo kamar ma ba mu taba aiki ba, muka buzuro da ayyuka a ƙananan hukumomi bisa adalci a kowane bangare ba tare da kyama ko kuma wani son zuciya ba. Muna so muka yi wannan, wato shekara mai shiga mun san tafiya ne na adabo, na bye na godiya wa Allah da kuma mutanen Bauchi, ya kasance abin da muka fara duka mun gama. To shine abin wato sha'anin budget, kuma insha Allah muna fata ƙasa za ta zauna lafiya kamar yadda Allah ya ba mu zaman lafiya da tsaro a jihar nan. Sai kuma abin da na bijiro, wanda wayansu wato kungiya ne na masu lura la'akari da lafiya a jamhuriyar Najeriya, wanda suka bani, suka karrama ni da cewa ni ne ɗaya daga cikin gwamnoni wanda na kawo zaman lafiya, lafiya na mutum, lafiya na muhalli, lafiya na tsaro, lafiya na gwamnati. To wannan ba ƙananan karrama ba ne, sai na amfani da shi ne magana saboda bibiye da ake mu da gwamnati na da iyalai na, a matsayina na ɗan adawa na jam'iyyar PDP, wanda 'yan uwana gwamnoni sun bar ni sun koma APC bisa wayansu dalilai, ni kuma naki. Sai ana cin mun mutunci, ana cin mutuncin ma'aikata na, ana cin mutuncin iyalai na, ana so a mana kazabi, har ma da cewa muna cikin masu wato kawo harkokin ta'addanci, wanda babu ta'addanci a Bauchi, zaman lafiya ake. Kuma aka kawo sunan wani Badejo wanda kani ne a wurina, kuma ba nan gari yake ba, a Nasarawa yake, kuma ba ni ya fara taimaka ba a siyasa. Ya taimaki mai girma shugaban ƙasa, ya taimaki gwamnan Nasarawa. In yana da matsala ba za a tallaka ni da shi kawai don shi ba Fulatani ba ne. Ni na riga na faɗa a baya, duk wanda ya taɓa kasafi ya ci mutuncin ba Fulatani saboda yare da abin nan, ba zan bar shi ba. Saboda haka na kare Badejo, saboda na san ban taɓa ganinsa da ta'addanci ba, amma a zo haɗa ni da shi saboda kawai ana so a ɓata ni saboda harsashen siyasa, ba daidai ba ne. An ɗauki kwamishina na an rufe shi, an masa wayannan ƙazafofi iri-iri, kuma a matsayina na gwamna ina da kariya na musamman. Bai kamata a dinga sa sunana a cikin kotu ba, ko wani abu ne na kisa ma sai na sauka, amma saboda ba su san gwamnati ba, kuma gwamnatinsu na cin mutunci ne, abin da suke kenan. Na yi ta shiru saboda ba na so mai maganganu da zai kawo farraƙa ƙasa, tun da ƙasan ma dama farraƙe take, ga talauci, ga yaudara, ga ƙarya, ga yunwa, amma yadda kullum ana ƙarya wa mutane.
ana karban bashi ba a san me ake da shi ba, ana karban kashi 51 na kudin Najeriya ba a san me ake da shi ba. Mu dai a jihohi ba abin da muke, wanda muke samu muna aiki da shi, kuma wanda suke samu ba su aiki da shi amma ba su tambayan kansu. Sai mu da muke aiki aka samu a gaba ke so a bata mu, watakila ana dubawa a gaba ko za mu zama wani abu. To zaman wani abu ainihin Allah ne, shi ke ba da mulki ko? To mun gaya musu mun yi shiru ne saboda Allah, mun yi shiru ne saboda tsoron Allah, mun yi shiru ne saboda al'umma. Kuma adawa da muke gaskiya ne, su ma adawa ya kawo su nan. Kuma ba wani mahaluki da zai cire ni a jam'iyyar PDP in koma can dole, ko za su yanka ni ina inda nake da mutane na. Mutanen Bauchi sun ce kada je ko ina, saboda haka sai su yi ta yi. Za mu je kotu, har yanzu muna da kyakkyawan tsammani watakila kotu za ta mana wani abu. Amma ko INEC ma yanzu sabon shugaban nan ba mutumin arziki ba ne, saboda abin da yake yi ba daidai ba ne. Ya ce mun yi abu a Ekiti kuma yanzu ya zo ya canja saboda daɗin kansa. Haka jami'an tsaro abin da suka ga dama suke yi. In ta'addanci ne, muna da sanatoci, muna da shugabanni da ake faɗin su sun yi ta'addanci, ba abin da aka musu. IDSS sun sani. Sai ni da nake faɗa da ta'addanci za a bata min suna kuma a tsammani zan yi shiru? To kowa ya kwana lafiya shi ya so. Na gode. Kan wuya.